No Allah ke wace ce? Ke ma wace ce? Wace ce ki? Dan kwance ni bai Allah. Baka amma yanzu bukata ta ka bani waya zan kira babana ko nawa kake so zai baka bukata ta waya ka taimaka da waya in kira babana ko me kake so babana zai baka wallahi ni an talaka ce ko me za ku ban sane ku ko kashe ni za ku sane ku kashe ko ku ne kun kira babana ko me zai baku ba shi da shi wallahi Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malama Hausa an fito kenan. Wallahi mun fito. Malama alhamdulillah. Ana nan dai an fito lalle sai an zama daktar nan. Wallahi so da ke na zama likita. To ai kake da mu zaki gama. Allah ya sa. Amin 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 amin. Za ki wuce kenan. Wallahi. To ina zo. To ga wannan. To an gode. Zo. Amma dai ki gaya musu dai soyayya mu ba. A'a. To da mun haka nake so kar ki gaya musu ka bari in komai ya kammala sai a yi musu jawabi. To shi kenan. Yawwa to alafi ai. Ya Amin wa alaikum salam. Hajiya Hausa. Ana gajiya. Allah wuce. Yawwa, kun san abin da muke so ka gane? Kusan lamarin soyayya yanzu da ke ta riga ta yi ƙarfi. Kowa ka gani. Kuma kin san ita soyayya. Yanzu kafin a ce a fara wani abu ana son ku fara fuskantar da kanin ni da ke wani abu. Kowa ka ba. Sai shi idan ake zuwa sai a masa kofa sai a bashi ya zuwa ko? To ai akan hanyar nake
kin san ni mai karamin karfi ne, ina nan ina tattara su akwati ne su menene duk wanda zan tattara in kawo gidanku. Ai wannan ba matsala bane ba. To da bari ka gama. Ai wannan ba matsala bane, amma kafin abin da nake zo ki ci. To shikenan, tunda ba ki zo ba. Yanzu za ki tafi makaranta, na san kina dan bukatar dan wani abu kudin mota da in baki. Kai kama shi da ɗakin. Yawwa, ba matsala. Kai, yoyo daɗi. Salamu alaikum. Mallo, da Allah a kawo min katan ɗin ruwa guda 10, sannan lemu ma guda 10. Sai biskit ya fara ƙare mu. To ina zuwa, za mu yi magana. Amin wa alaiki salam. Malama Hafsa. Ina gajiya. Alhamdulillah. Taimako kuma wani iri? Wallahi makarantar mu suka ce kawo kuɗin tare shi 10,000 kawai? To ai wannan ba matsala ba ne. 30,000 ma aikin fi ƙarfi. Amma kin san me nake so da ke? Ina son mu cika sakamakon soyayya. Kin gani? Wannan ai duk ba matsala ba ne. Ba matsala, in ma mun yi daga baya sai mu istighfar. Allah zai yafe mana. Wannan ba matsala ba ne. Alhamdulillah. Yau ko can ku za ta kwana a cikin gidansu. Amma ku sani cewa kowane kuskure aka samu daga cikinku to za mu iya samun matsala. Saboda hukuma ba wasa ba ce. Kun fuskanta ko? Ni dai abin da nake bukata da ku ba ni kyakkyawan haɗin kai. Allah ya yarda. Alhamdulillah. Kowace za ta kwana a gidansu. Mun gode. Jamilu, macuci, maci amana, mayaudari, Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya saka min abin da kai mu.